alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka gaya muku a yau mun zo gidan Taraba kuma mun gama da su. Abin da ya rage mana yanzu sai kuma mu tafi zuwa wato gidan yan Plateau State. Wanda gidan Plateau za mu dakatar da aikin da ya shafi aikin abinci sai mu koma ɓangaren abin da ya shafi accommodation sai ku biyo mu. Yau kai tsaye muna gidan Taraba, da yake Taraba suna da gidaje har guda 3, to muna ɗaya daga cikin gidajen, kuma ɗaya daga cikin abin da dama muka son tabbatar shine cewar dukkaninsu suna da kyakkyawan san. Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, bayan kamar yadda muka yi muku alƙawari in an dawo daga wato harfa aka yi hajji, za mu ci gaba da inda muka tsaya da za mu yi wato gidan Taraba da kuma wato gidan Plateau. Yau ga shi mun zo gidan Taraba, kuma tambayoyin da muka yi da ma sun kasance guda 3. Abinci idan yana wato cikin yanayi na ɗanɗano, kuma wanda ke da alhakin karɓar abinci gida na 3 ya yi mana bayani dalla-dalla. Ya sunanka? Sunana Bashir Yakubu. To Malam Bashir, kamar yadda muka tambaya na batun ɗanɗanon abinci wanda da'amul muwasim ƙarƙashin Na'ima Idris Kitchen suke ba wato jihar ku ta nan Taraba, ya kake jin ɗanɗanon? Ɗanɗanon alhamdulillah babu laifi. Alhamdulillah. To sai kuma kasancewar wato shi kuma aukin abincin yawa yana isa alhaji yauce goshi. To sai kuma zuwan abinci akan lokaci fa. Duka wannan ba laifi, sai dai jiya ne kawai aka samu wannan jinkiri, amma bayan jiya yana zuwa akan lokaci. To alhamdulillah. To kuma akwai wata shawara da zaka ba kamfanin Na'ima Idris akan yadda za a inganta maku, saboda akwai sauran zama ko da na sati 1 ne ko na sati 2 ne, shi dai alhaji ya samu ingantacciyar lafiya, tunda kamar kuna dan nisa da wurin ibada ta dawafi. Wace shawara zaka ba da ta? Naji kamar ka ce biredi alhazai ba su faya. Akwai wani launin biredi wanda ɗanɗanon shi bai da ɗan. Kuna da shi mu gani, ɗauko shi mu gani? Muna da shi wanda ya rage ma da safe saboda rashin ɗanɗanon shi da ba a yi amfani da shi sosai ba. To. Kaɗan da sauran raguwa ɗin da ma ya ragu. Wannan ai ya fi ƙarfin raguwa, Alhaji Bashir. Wannan a iya cewa alhazan da dama ba su amfani da shi ba. To in Allah ya yarda kamfanin Na'ima Idris akwai wanda kuka fi so irin biredin? Akwai wanda ake kawo a wani lokuta haka, wannan yanka to amma shi din kuma sai ba a cika kawo shi ba. To in Allah ya yarda kamfanin Na'ima Idris za su duba kuma su ga za a gyara. Da nufin Allah ya ƙara mu dukkan alhazai lafiya, Allah karɓi ibadunsu, kuma Allah mai da kowa gida lafiya. Alhamdulillah.